lakura ta ko chakurwa tam ya ne ti ya akura ku ya ngi ka tam sel ya da tam ba na ya da tam ba na mako ma la ni ya wonna la ayam ya da da ba na kaya au ya la abu ma ka sel ya abu piel kamar mama ya da da ba na ni sar me mako mama wai Ya pun tam nan da ka tam ya pa halu sa. Oha. Oh, din ji. Kama me ma zo kuma ba na so biara. Da bem na injera. Bem na injera inge. Ya. Ala ana. Ai, ido. Holy Ghost! Fire! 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 Ba ni ne bo re. Yeah. Epon leu leu ba ka man pale ti el kura ka tan do. Ya za la lo. E lai bu wom la man. Aha, Holy Ghost! Fire! Ya ba ma ba ma tam ne za ti za bar ya zam bon ni ya zam ni lo yi la zam bon ba ka pa zan bon ayu kura na ma ya jer kan kan ya ba lo on wa ben ni ba ni ba be lo ko pa ya ni tu ma ya ni ba si ya to ma na ya lo ko ba